Tofa ana wata ga wata. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka ya ku abokanmu. Idan har ka kasance wannan shine farkon zuwanka YouTube channel namu mai suna MJ Hausa TV, to ka mana subscribe. Kanannan alamar kararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu zaran mun daura. Ana wata ga wata, asiri dai ya tonu, musamman na manya-manyan 'yan kannywood da ake ji da su. Ba mu muka ce ba, su da bakinsu suka tonawa kansu asiri, musamman ta shafukansu na TikTok, Insta da makamantansu. Hakika suna cikin posting sai gashi sun posto wani abu da ya zama musu damuwa a zamaninmu na yanzu, wanda a lokacin nan shine ake ta cece kuce musamman a kungiya ta kannywood. Hakika mutane da dama su san da cewa manyan jarumai na kannywood suna yawaita fita kasashe domin hutu, maza da mata baki ɗayansu, wataran kuma a haɗe ma suke tafiya. Sai dai gashi yau an ce asirinsu ya tonu, domin dama an ce kwana dubu ta barawo, kwana ɗaya ta mai kaya. Sai gashi an zo aka ce musamman ƙasa da suke tafiya mai suna Dubai domin su je wai su huta. An ce tabbas zaran 'yan mata suka tafi wannan ƙasar da su da mazajen kannywood suna ta aikata wasu kurakurai, wasu munanan ayyuka, musamman lalata da junansu, wanda yanzu haka an fiddo hotunansu da dama yana ta yawo a sashi na zumunta da dama, musamman kamar TikTok da Instagram da Facebook da makamantansu dai baki daya, da ma cikin YouTube da dama ana ta posting nasu. Hakika mutane da dama suna ta mamakin wannan fita ta shakatawa da suke yawaita yi zuwa ƙasa mai suna Dubai. Sai kuma gashi yanzu asirinsu ya tonu, musamman an samu wannan fotuna da dama a cikin shafi na wannan jaruma mai suna Maryam Gombe, Momi Gombe, mai suna Momi Gombe, wanda aka fi saninta da shi. Hakika a cikin TikTok nata aka samu wanda mutane da dama suna ta mamaki, har ta kai ga ana ta cece kuce akan wannan abu da ta daura, wanda a halin yanzu jarumai da dama har sun cire sarai na zuwa kasar Dubai domin hutu, domin gashi asirinsu yanda ya tonu. Tabbas asirinsu ya tonu, dama an ce diddar nadewa duk abin da aka birne to fa sai ya fita. Hakika sun bada mamaki, sannan suna ta cece kuce a tsakaninsu ma'ana su jarumai na kannywood, suna masu cewa me yasa hakan ta faru. A ce ku da kanku kuna ta tonawa kanku asiri, musamman a zamaninmu na yanzu wanda ake wa kallo wa mu dukanmu ba mu da wasu halaye masu kyau. Sai kuma gashi ku da kanku kuna ta tsalle-tsalle, kuna je kuna ƙara shiga cikin tarko da bai kamace ku ba, musamman ana masu gargaɗansu akan cewa duk masu aikata haka a gaskiya za a ɗauka ƙwarar hukunci a kansu. To mu dai ba mu san wanne irin hukunci za a ɗauka a kansu ba, amma muna da yaƙinin hukunci ɗaya ne, shine a cire su daga cikin wannan ƙungiya ta kannywood. Sai dai to ba ma ce komai ba, gashi mutane da dama ne masu aikata hakan, musamman manya-manya na kannywood, wanda mu mun san akwai wasu ko da an cire su to fa wasu ba fita za su yi ba, domin an ce har da manya-manyan cikin wannan kungiya ta kannywood suna aikata wannan abu marasa kyau da bai kamata ba. To mai sauraron mu, hakika mun kasance a kodayaushe masu kawo muku sabbin labaruka musamman na kannywood. Idan ka kasance wannan shine farkon zuwanka YouTube channel mai suna MJ Hausa TV, to ka mana subscribe, haka zalika ka danna alamar kararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu zaran mun daura. Muna godiya.